Ok, idan muka dawo bangaren siyasar mai arewa a Lagos, ana maganar an tura mota ta tashi ta faɗi waɗanda suka tura ta da kura ba amfana ba har an fi amfana a baya akan yanzu kana ganin me ya janyo haka? To saboda rashin haɗin kai kuma da rashin sanin ya kamata ita siyasa da kake ganin ta shiganta ake ana yi. Ba za ka zauna kawai ka je ka yi zaɓe ba, an baka kuɗi ka je ka yi zaɓe, ka je ka yi mobilizing mutane, an biya ka, sannan kuma kana expecting an kuma gama za a ci kuɗi a baka wani mukami a baka, ba a yin wannan. Akwai wanda suka sassa kuɗaɗen su a cikin siyasa, akwai wanda suke sa kuɗi, akwai wanda suke bada abubuwa da yawa su yi abubuwa, to ba a manta da su, an fara settling wayannan tukuna a siyasance sannan ake zuwa kanka, domin abin da siyasa ta gada kenan. Ku yan arewa abin da kuke yi kawai, ku ana tara ku ne ku yi zaɓe, kuma kafin ku yi zaɓen ana bada abubuwa haka. Yan arewa a Lagos. Yan arewa Legas ana bada abubuwa da ake cewa to ga wannan ku je ku yi zaɓe da shi, a ba wa mutane su je kaza su yi kaza su yi kaza, to wayannan abubuwan da ake ba ku, to ina ganin kamar shine ake biyan ku da su. To idan dan arewa yana da tunani kuma yana son yau a ce da shi ya samu wani abu, to za a haɗa kai ne. In an haɗa kai to sai a ce to kuna son mu zaɓe ku zama kaza kaza, za mu ba ku ƙuri'u kaza, mun ba ku wannan kuɗin kazan, kuma muna buƙatar kaza a gwamnatance. To sai ku yi alƙawari a rubuta a rattaba hannu a samu shugabanni na gaskiya da za su ba abu. To sai aka zo aka yi zaɓe, kan ku karɓi kuɗin su, ku zo ku kare kuɗin ku da kanku, ku yi zaɓen nan su gani ya faru, Allah za ka ga an ba ku. Amma kuna karɓan kuɗin su sai ku yi aiki, sannan kuma kuna expecting su muku, kuma ku ba wai zuwa kuke party ba, ku ba yan party ba ne, ku kawai yan yari ma sha kiɗa ne, yan romo ne. In ta faɗi lokacin zaɓe ake ganin ku, ko yanzu kana ganin wani movement da wani yan arewa suna wani babu, kawai su suna kwanci abin su suna zaɓe, sai lokacin zaɓe ya zo sannan sai su fito, sai a zo a yi amfani da su a ce sun fito, to haka za ka ta gani yana faruwa. So ya kai lokacin da za a ce mutanenmu sun fara tunani ta ya za su yi, idan suna so abin ma da ya kamata su yi shine, idan suna so shine za su iya cewa mu za mu koma a jam'iyyar adawa, su ba su tsoro, mu je jam'iyyar adawa. Wato kana ganin tunanin nan ma na cewa dukkan mu yan jam'iyya mai mulki ne, jam'iyyar da kuke gwamnati ta muke yi saboda mu kare dukiyoyinmu da kasuwanninmu, kana ganin wannan mana da fita abin da ke cutar da so ai kaga rashin sanin haƙƙin kai, ba wani gwamnatin da take da dama ta kwace ma kasuwa in dai kayi abu akan bisa doka. Idan ta ce ga guri aka ce kasuwa ce, kuka biya abin da ya kamata ku yi, kuka yi, kuna da takardun ku da komai da komai, wallahi ba ta isa ba, ita kanta ta ba za ta fara ba, domin za ku je kotu in sun ki. To amma matsalar shi ne su maybe su ma a gurin ba wai sun yi abin daidai ba ne, shi yasa ake yi wa za a ce a tashe su ko a yi kaza ko a yi kaza a kasuwannin, shi yasa dole ka bi su kai ma already ka nuna corruption kenan already tun farko. Amma idan baka yi wasu abubuwa na rashin gaskiya ba za ka ji tsoron kowa ba. Yanzu kamar misali ka gina gidanka a Legas, kana da takardun, kana da komai, sai ka riga jin tsoron wani zai kwace ma gida, kaga ba zai yi ba. Ka fahimce ni ai, saboda zaka je kotu a karɓar maka haƙƙinka, ko yaya ne, in abu yayi akwai abubuwa da yawa zaka ta yi har abu ma haƙƙinka. Su ma idan sun san kana da kaza sanar ba za ma su fara ba, domin sun fi ka sanin ba su yi asara ba. Babu wani abu da ya ce dole wai dan kana dan arewa kana garin yarbawa wai dole sai ka yi siyasar su, saboda muna da yan kudu a arewa, siyasar yan arewa suke, me ya same su? Ba wani abin da ya same su. Ka taɓa jin an tashi an ji sabon gari an ce saboda kun yi labor party ku bar fa sabon gari? Sai dai in sun yi wani rashin gaskiya su, mai sun kawo magunguna mara kyau ko sun yi wani, sannan sai a ji a ce, amma babu wanda zai ce musu kaza kaza, saboda suna da raƙe, sun san suna zuwa kotu an ka taɓa su, sun san aka kasa ce take da doka. Idan aka bi doka babu wani damuwa. Kai dan a matsayin ka na dan arewa kana da karfi, kana da fawa, wasu sun fi shekara 200 a garin nan, an daɗe familins a garin sun kai wajen shekara 200 suna nan. To me ya kamata ku yi, kuma kuna son wannan abin, to ya kamata ku fito ku yadda ake yi, ku shiga jam'iyyoyin nan, ku riƙa yi, ana yi da ku, ana faɗi tashi, ana faɗa, suna ganin ku, in suka waiwaya su gan ku, in suka duba nan su gan ku koyaushe. To idan aka zo aka gama zaɓe,
to an san yadda ake yi. Amma wani shi ba bai da wannan, ka baki ɗaya kawai suna jiran lokacin zaɓe ya 2027 ake jira, ana jiran 2027 domin a samu abin da za a samu. Don an samu wannan kuma shi babu wani abin da za a ba kuma. To me shawara ka ga matasa in general? Yanzu ka kamar yanzu a Legas, shugaban 'yan siyasar Legas shine shugaban ƙasa, ko ba shine ba? To yanzu ba yanzu ne ya kamata a samu wani abu, tun da har shugaban ma siyasar da kuke yi yanzu ya zama shugaban ƙasa, kaga ku duk abin da kuke bukata ya kamata a ce kun samu. To a yanzu ne ma ba mu ma labari. To dole ne saboda akwai abubuwan da ba a yi ba, ya kamata a yi. Kuma ku matasa ya kamata baccin da kuka yi yayi nauyi da yawa. Kana ganin kaman kwata-kwata ba amfana ba kuma an yi sakaci? To ai ba an amfana da kai ma kan da idan zaka kawo da an ma samu amfani, misali an samu dan arewa kwamishina, dan arewa kaza, amma yanzu ma ba. To in zaka lura shi dan arewa kwamishinan da aka samu ai shi ba wai dan arewa bane kwamishina, shi dan siyasa ne, yana tare da su shekara 20 da suka wuce, yana cikin kuma tafiyar kuma bai daina ba, yana yi ya faɗi ya tashi tare da su, ya faɗi ya tashi tare da su. To ina abin da ake so to su ma su hakan, kowa yana farawa an je mitin yau, an je gobe, an yi waye, shikenan sai ga ba zai gobe ya kana wani zo mana sai yayi watsar, ba zai je ba. Shi ko ya dage ya samu, da shi dan arewa ne, amma ba wai dan arewa aka bashi ba, dan ko da za a yi an bashi ne saboda kuma his capable, yana da Ahmad Kabiran da Alhafa Balik, alhamdulillah yana da ilimin shi, ya san abin da yake, yana da wadatar sani, ya san abubuwa da yawa da ya kamata ya yi, wanda daidai ya yi ya samu abin shi, ya kuma gama ya samu to the peak na siyasar Legas, ko ya samu kwamishina a matsayin shi na dan arewa. Ni ban ga abin da kuma zai, in dai ba gwamna za a bashi ba ko duk wanda kuma kaga suna da tsarin su, kaga to amma dan arewa abin da muke bukata shine ka yi kokari a inda kace kana siyasa ka fito ka rinka yin siyasa da gaske. Idan kai siyasa hanya biyu ce, ko ka ce to arewa kaf gaba ke ɗaya mu haɗa kawunan mu ce mu muna nan bangaren muna da block vote, za mu fito da wani a wani party, kowane party muka fito da shi kawai za mu mara mai baya je ci zaɓe wanda za mu iya, ko kuma babu jam'iyyun amma mu kasance muna yin abin da ya dace ne a jam'iyyanci, ba su dai kawai ba a rinka jiran lokacin zaɓe ba, a yi zuga a je kamfen. wannan ba abin da zai yi. Abin da zai haifar kawai shine za dai ka samu yan man gyada, a baka indomi, a baku taliya, a baku abu da wannan zaka dan samu da yan canji haka, shikenan kuma za a yi rawa a yi kiɗa, shikenan to kaga an gama da kai, an gama da aikin, kaga aikin da ke faruwa kenan. Shine kai, amma wai a ce wai da gaske kana son kana buƙatar a samu wato ci gaba da kuma a samu wasu abubuwa da za a ce an samu domin siyasar da aka yi, to fa sai kai abin da ya dace a siyasance. Siyasa babu wanda yake ɗaukan ya ba ko idan tausayi ko ba abin nan, ba haka ake yi ba. Siyasa da mantaki aini na dan wato PDP, sannan kuma na kai har matsayin nima youth leader na waye na ta samu, to ai ba wai dan saboda idan arewa ne, saboda ina yin abin da ya ka ci tuga abin da za a ba wa bangaren arewa, shi kenan kaga sai a duba wane ne wanda ya fi dan da ma dacewa da sai a ce to wani, to ana cewa wannan ba wanda zai ce amma ana ɗauko sunan wani aka sa sai ga ce to wannan yana tare da mu yayi mana kaza, bai a to kai gaskiya ba mu bukaci shi, kuma dai ku ba mu wanda yake cikin mu da muka san aikin shi ne dalili. To aka samu wasu kuma, to wata rana ta ce a wannan shi ma aka yi su daya, to a ba wani, to idan babu wanda ya zo igin za ga cewa dai shi din da ya za ƙara bawa, kisa muke ƙara goyon muke bawa wato mabiyan mu ce a tulu kodai koyi wasa da party ku ta zuwa, saboda ko da ran da zamu ce ga sunan ku zamu bada, ba za a ce mana me yasa zaka kawo wannan ba mu san shi ba. Idan mun kana cikin tafiya an dai ba su suka ce ba cika kawo musu kowane irin mutum ba, to akwai wannan shi ma za a iya ce kawo kowane irin mutum, to yanzu wannan zaka ɗauko kowaye, ko ɗanka ne zai ka ɗauko ka bada, amma ba kai wannan ba to da wahala. Dole wanda ake gani